here in Nigeria, mashallah, is what is happening. We are still distributing 112 packages today, but the Ummah are very, very much, and they are very, very happy. You see? Alhamdulillah, these are some of the women who have their homes. They are very, very happy. Mama mba chizademuba. Next year no happy chizademuba. This is how to. Zaki ya yi mwani magana. Game da adin da ake yi. Muna godiya da wannan al'amari. Muna ma Allah godiya kuma muna muku godiya. Da wannan abu da kuka mana. Ubangiji Allah ya saka alheri, Allah ya ƙara buɗi. Suna kungiyar Ansar. Suna kungiyar Ansar. Ansar, mun godiya zaki musu. Muna ma kungiyar Ansar godiya. Allah ya ƙara musu buɗi. Allah ya sa ni son kwana. Thank you.